Sharaɗi na uku, hijabin nan naki dole ya kasance mai kauri ne ba mai shara-shara ba. Ta iya yiwuwa ki sanya hijabin ya kasance ya rufe dukkanin jikinki. Ta iya yiwuwa babu ado, yadi ne plain, to amma sai yadin sai ya zamanto shara-shara, yana nuna abin da yake a ƙasan wannan hijabin, wanda kuma shine abin da ba a so ɗin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tsinuwa, ya yi la'ana ga nau'in mutane guda biyu wanda ya ce bai gansu ba, amma suna nan tafa za su zo nan gaba a cikin al'umma, wanda a cikin waɗannan mutane na biyu ya ce wa nisa'un kasiyatun ariyat, mata waɗanda suke tafa sun sanya sutura amma ga sunan tsarara. Da haka in kina so ki tsiratar da kanki daga wannan tsinuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kar ki kasance kina sanya hijabi mai shara-shara, hijabin da gashi nan kamar wani abin koko, kamar wani rariya haka zaki gani. Iya dukan hijabai iri-iri na fitina yanzu ana ɗinka su. In mace ta sanya, kina kallo kalan kayan ƙasan jikinta ta cikin yadin hijabin saboda rashin kaurinsa. To wannan in kin sa wannan, ki tabbatar da cewa ba hijabi kika sa ba, kuma ki yi ƙoƙari ki tseratar da kanki daga irin wannan aiki, domin aiki ne da yake barazana ma ga shigarki aljanna. Manzo Allah da ya faɗi waɗancan siffofi ga na matan da suke sanya sutura wadda take ba cikakkiya ba, hijabi wanda yake ba na shari'a ba, wanda yake sun sa shi kwakwayya ba su sa ba, sai ya ce mai la yadkhulna aljanna, ba za su shiga aljanna ba. Kai ba ma shiga aljanna ba, ƙanshin gidan aljannan ma ba za su ji ba. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ƙanshin ma ba za ki ji ba. Yanzu ko girki ake yi a makota, kin san ko ba ƙaramin nisa kike da shi da gidan da wataƙila ana girka abincin mai nau'in ƙanshi da tashi bai zamanto baki jiyo ƙanshin shi ba. To an nisanta ki da jin ƙanshin ma don a nuna miki ma ba za ki raɓe ta ba. To ashe akwai haɗari mai girman gaske a cikin sanya hijabai waɗanda suke masu shara-shara ɗin nan, suke a yanayi suna bayyana tsaraicin ya mace. Da haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye.